Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, karfe 6 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 25. Ka misali. Mai sauraro barkanmu da safiya da fatan mun tashi lafiya ga kanin labaran da muke dauke da su. A yau ne al'ummar jamhuriyar Nijar ke gudanar da bukukuwan sallah. Bankin Duniya ya yi hasashen samun ci gaban tattalin arziki a yankin kudu da Sahara Afirka cikin shekaru 2 masu zuwa. Hakanan za ji cewar kungiyar Hamas ta ce tana nazartar sabon tsarin tsagaita wuta da aka cimma a ƙarshen tattaunawar da suka yi a birnin Cairo. A yau ne al'ummar musulmi a jamhuriyar Nijar ke gudanar da bukukuwan Idil Fitr da ke nuna kawo ƙarshen azumin watan Ramadana na bana bayan ganin jinjirin watan Shawwal da aka yi a ƙasar. Ga dai sanarwar da sakataren majalisar malamai ta jamhuriyar Nijar ɗin Abdurrahman Tijani ya karanto. Majalisar ta Musulunci tana shaida ma al'ummar Nijar cewa watan Shawwal an gane shi cikin wurare da dama a cikin faɗin ƙasar Nijar gaba ɗaya. Watan Shawwal an gane shi komin ɗin Bangi. Bangi tana cikin departament ɗin Madawa, kuma Madawa tana cikin region ɗin Tawa. An gane shi karce Misrata, komin ɗin Agadez ne. An gane shi birnin Bayero, region ɗin Doso. Hakanan kuma an gane shi komin ɗin Cirozerin, region ɗin Agadez. Hakanan kuma an gane shi Kunnu Mari, region ɗin Difa. An gane shi Daho Bari cikin department ɗin Taskar, region ɗin Zandar. To jama'a musulmin Nijar, kamar yadda ku gani bisa ga wannan bayani, 9 ga watan Abril ya tabbata shine ranar sallah karama. Barkar sallah, Allah shi karbi ayyukanmu, Allah ya sa mun dace. Sakataren Majalisar Malaman Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tijani kenan. To a Najeriya kuwa Majalisar Koli ta harkokin shari'ar musuluncin kasar karkashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ta ayyana gobe Laraba a matsayin ranar 1 ga watan Shawwal wanda ke nuna kawo ƙarshen azumin watan Ramadan na bana. A cikin sanarwar da mataimakin shugaban majalisar Farfesa Salisu Shehu ya fitar cikin daren jiya ta ce hakan ya faru ne sakamakon rashin ganin jinjirin watan Shawwal da ba a yi ba a faɗin ƙasar. Yayin da ya rage 'yan sa'o'i a soma bukukuwan ƙaramar sallah a tarayyar Najeriya, da alama dai Kanawa tuni sun shirya bikin na bana, ko da yake ba kamar yadda aka saba gani a shekarun baya ba sakamakon yanayin da aka tsinci kai a ciki. Ga Abubakar Isa Ɗandago ɗauke da ci gaban labarin. Komi ya kammala don gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah a jihar Kano, duk kuwa da yanayin matsin rayuwar da al'umma ke fama da shi. Yanayin dai da dukkanin alamu bai hana yadda aka saba ganin hada-hada a wasu wuraren ba, amma kuma akwai bambancin gaske idan aka kwatanta da shekarun baya. Yadda jama'a ke iya ɗinkin sallah ga iyalai da ma 'yan uwa baki ɗaya, baya ga kuma kaɓakin tuwon sallah. Galibin matasa da 'yan matan da na zanta da su dai sun ce a bana ɗumame za su yi wa kayan sallar, wato dai maimai za su yi wa na bara ko kuma a duba wata mai ɗan gwabi-gwabi. Tun dai fada mai martaba sarkin Kano ta bayyana shirye-shiryen haye-hayen sallar bana da za a yi kamar yadda aka saba. To sai dai a gefe ɗaya kuma tuni rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta dakile wani yunkurin tada zaune tsaye daga wasu ɓata gari, inda ta ce ta shirya tsab domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma yayin bukukuwan sallar. Tun dai aka samar da tsaro a muhimman guraren da jama'a ke taruwa domin bukukuwan sallah. Babban fatan dai bai shige ganin an soma bikin lafiya an kuma gama lafiya ba. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFP. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta ce a ci gaba da binciken cin hancin da rashawar da ake yi wa dakataccen ministan jin ƙai ta ƙasar Dr. Beta Edu da ma'aikatar da take jagoranta ta gano naira biliyan 30 daga wajensu, sannan kuma tana nan tana ci gaba da binciken wasu asusun ajiyan banki har 50 a cikin wata mujalla da hukumar ke wallafawa a duk wata. Da ambato shugaban hukumar Ola Olukoyede na cewar yanzu haka kudaden na karkashin kulawar gwamnatin kasar. Idan dai ba a manta ba, a ranar 8 ga watan Janairun wannan shekarar ce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ministan tare da ba da umarnin gudanar da binciken cin hanci da rashawar da ake mata. Wasu ƙwararrun masu bincike biyu sun bayyana gano ƙwararan hujjoji da ke nuna cewar akwai yiwuwar sojojin ƙasar Chadi sun harbi jagoran 'yan adawar ƙasar Yahaya Dino a kansa ne
dab da dab yayin hatsaniyar da ta kai ga mutuwarsa a watan Fabrairun da ya gabata. Rahoton ƙwararrun da ya gino bisa hujjojin da ke cewar an harbi dan adawa ne a ka sun kuma ya haifar da cece-kuce bayan da gwamnatin kasar ta sanar da yadda dan adawar ya rasa ransa. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Bankin Duniya ya yi hasashen samun ci gaban tattalin arzikin yankin kudu da Sahara Afirka cikin shekaru 2 masu zuwa, sai dai ya ce ci gaban ba zai yi haɓakar da za ta yi tasiri wajen daƙile ƙaruwar talauci a nahiyar ba. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani. Cikin rahoton da ya saba fitarwa duk bayan watanni 6, Bankin Duniya ya ce tattalin arzikin kasashen yankin na kudu da Sahara zai karu da kashi 3.4 a bana, sai kuma karuwar kashi 3.8 a shekarar baɗi. Kasashen yankin na Afirka da dama ne dai suka fuskanci koma bayan tattalin arziki saboda tasirin annobar corona da ta girgiza duniya da kuma tasirin yakin Rasha da Ukraine, wanda ya haifar da karancin samun kayayyakin abinci dangin hatsi baya ga hauhawar da farashin su yayi. Bai ga dalilan da suka gabata, kasashen na yankin kudu da Sahara sun kuma yi fama da matsaloli na tashe-tashen hankula. Waɗannan dalilai ne suka sanya ƙwararrun bayyana cewar tattalin arzikin zai ƙara ƙarfi ne sannan a hankali cikin tafiyar hawainiya. Abin da ya sanya kenan ba zai iya daƙile matsalar talauci a yankuna ko kuma ƙasashen da lamarin ya shafa ba. Shugaban Mozambique ya ce sama da mutane 100 ne suka mutu sannan kuma wasu kimanin 20 suka ɓace bayan da wani jirgin kwale-kwale mai ɗauki da mutane 130 ya nutse a jihar Nampula da ke arewacin ƙasar. Rahotanni sun ce jirgin, wanda na masunta ne, na ɗauke da fasinjojin da suka wuce kima a ƙoƙarin tsallakar da su zuwa wani tsibiri da ke gefen birnin na Nampula, amma kuma ya gamu da tangarɗa a hanya. Wasu majiyoyi sun bayyana cewar mutanen da ke cikin birnin na ƙoƙarin tserewa ne zuwa wasu ƙananan tsibirai saboda bayanan ƙarya da ke yaduwa kan annobar kwalara da ta afkawa ƙasar. RFI. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kotun kolin Saudiya ta ayyana Talata a matsayin ta bayyana gobe Laraba a matsayin ranar 1 ga watan Shawwal, bayan da kotun kolin Saudiya ta ayyana Talata a matsayin ranar da watan Ramadan zai cika kwanaki 30, abinda ke nufin cewa za a gudanar da bikin karamar sallah a ranar Laraba da ke a matsayin 1 ga watan Shawwal. Abdurrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto. Kotun ta fitar da sanarwar ce bayan kwamitin duban wata na kasar ya ce bai ga jinjirin wata ba a litinin dinnan da ke zama 29 ga watan Ramadan, a don haka za a cika azumin bana zuwa kwanaki 30. Dama dai ganin jinjirin watan shi ke nuna farawa ko kuma kammala azumin Ramadan, kuma galibi kasashen musulmai sun fi gudanar da azumi 29 a maimakon 30. Sai dai a bana masana kimiyya sun danganta rashin ganin jinjirin watan na Shawwal da kusafin rana da aka samu a kasashen yankin Amurka a litinin dinnan, wanda ya haddasa buyar jinjirin watan ajiya. A cewar masana kimiyya ana samun kusafin ne a sakamakon yadda wata ke shiga tsakanin hanyar rana da wannan doron kasan da muke rayuwa a kai, yayin da a bana aka samu kimanin mintuna 5 na ganin duhun da kusafin ya haddasa da ranar tsaka a waɗannan ƙasashe. Sanarwar da mahukuntan Saudiya suka fitar ta buƙaci al'ummar musulmi da su yi amfani da sauran sa'o'in da suka rage a watan Ramadan wajen ci gaba da gudanar da ibada da kuma ayyuka na alheri. Ƙungiyar Hamas ta ce tana nazartar sabon tsarin tsagaita wuta da aka cimma a ƙarƙashin tattaunawar da suka yi a birnin Cairo a daidai lokacin da Falasɗinawa da suka koma kudancin Gaza, inda suke ganewa idanunsu barnar da sojojin Isra'ila da suka bar yankin suka haifar musu. A cewar wata majiya ta Hamas, bayan shafe watanni 6 ana ta kai hare-hare yankin Gaza, wanda shine mafi muni a tarihi, masu shiga tsakani na Qatar da Masar da kuma Amurka sun ba da shawarar tsagaita wuta na wucin gadi.